zuciya ta wadda take masu abuta ne da ke yi umarni za a yi shi wanga haƙin su ne kin mallake komai nawa yayi ko a mafarki ne zan jaddada ƙaunar ki ta yi mini komai. Iyaka akan ki bani yarda a saka mini falaifi komai gare ni in ke ki kai mini tukwicin kauna ga hannuwa na ki zuba mini ina nan bani zuwa inda kin ka hana mini da yarda ni yarda ki nake so. Zuba ce ta kauna na kwankwada kibin abinci zana cibiyar gyada kalmar so sai na fada in jaddada a zuciya kice na babu sarauniya ginin ki bayan roma masoyiya kira na mu aran gama da ni da ke sabo muka yi asuwa da ni da ke sabo muka yi asuwa. Idan na ga dama ba wani mai kallon ki zan tara kudi na in kawo su na aure ki cikin jin daɗi gida na zan boye ki baki kula ban san ko bacin ranki bana yarda da abun da zai taba kimarki mai sona ke ce mai daki na kina raina an gaishe ki muradi mafarki na shi ne ga ki a gefe na mu tattauna bayanan mu akan ƙauna cikin sona ki gane duka tsari na ni kan kaina ki san dukkanin sirrina ni dai daga ke ba zan kula ko wace ba. Muradina a farin sona tukwitina akan kisirina da kin yarda da foganda kiman roman na sha akan su ne da ke zane ta hoja ne kimin jagoratan gurin baba fallasa soyayya a yau maganar aure gidana da ke tare ta ba da ganin komai.